Jama'a assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan shirin namu na Aisha's Kitchen. Shirin Aisha's Kitchen shiri ne da muke kawo muku girke-girke na musamman tare da abin sha. Kamar satin da ya gabata, yau ma muna tare da abin sha lemo ne na cucumber da karas. Shi lemon cucumber da karas lemon da za ki yi shi da madara da cucumber da karas da suga sannan da flavour. Da farko uwargida idan kika samu cucumber ɗinki za ki zuba mata gishiri ki wanke ta, sannan ki sa ruwa ki ɗauraye. Sannan ita ma karas ɗin za ki kankare bayan sannan shi ma ki sa ruwa ki ɗauraye shi. Uwargida idan kika samu abinki mai tsafta za ki fere bayan cucumber saboda ba ma buƙatan koren bayan. Ciki kawai muke buƙata sannan kuma ba ma buƙatar 'ya'yan. So idan kika sa fila ɗinki kika yi filling ɗin bayan, sai ki samo abin goge kuɓewa shi ma sai ki kankare karas ɗin. Idan kika kankare shi sai ki ajiye shi a wuri mai tsafta. Sannan sai ki samo blender ɗinki ita ma ki ɗauraye ta. Sai ki yanka cucumber ɗinki ƙanana a ciki. Sai ki kawo gurzazzen karas sai ki zuba a ciki. Sai ki ɗauko madararki ko ta gari ce ko ta ruwa ita ma sai ki zuba a ciki. Sannan sai ki kawo suga sai ki zuba a ciki ki yi blending ɗinsa. Idan kika yi blending komai ya haɗe jikinsa sai kawai ki juye shi a kofinki. Sai ki kawo flavour. Ni gaskiya ina yin amfani da flavour na strawberry saboda yana ba da ma'ana sosai. Sai ki saka a ciki. Sannan sai ki kawo ƙanƙara ki saka. Shi wannan lemon yana ƙara lafiya sosai saboda cucumber tana ɗauke da sinadaran da jiki yake buƙata. Sannan shi ma karas yana ɗauke da sinadarai masu amfani da jikinmu yake buƙata. Sai ki zuba a ciki sai ki haɗa. Shi wannan lemo za ki sha shi da duk wani abinci da kike so, yana da ɗan karen daɗi musamman in kika sha shi da sanyin shi. Da fatan uwargida za ki gwada. Da fatan idan kuna buƙatar wasu ƙarin girke-girke za ku turo mana ta comment sannan kuma kar ku manta ku yi subscribing ɗin wannan channel ɗin namu. Ku kasance tare da mu sati na gaba domin jin irin nau'in girkin da za mu kawo muku. Assalamu alaikum warahmatullahi.